Kusa da online TV ga kafar wayar da al'umma. Kusa da online TV ga kafar wayar da al'umma. Kusa da online TV ga kafar wayar. Assalamu alaikum masu kallon mu. Sunana Abubakar Ibrahim wanda aka fi sani da Diamond Magarya. Ni ne zan ci gaba da jan wannan shiri a mamadin 'yar uwata akan wannan gidan TV namu mai albarka, Kusa da online TV. Ranka ya dade. Ka ce kun bar jam'iyyar PDP don dawo APC. Kuma wanda al'umma gaba ɗaya sun tabbatar da cewa jam'iyyar APC ba jam'iyya ba ce wacce za a bi a yanzu. Sakamakon irin matsalolin da ake fuskanta tun daga sama. To me za ka iya cewa akan wannan? To, wato kamar yadda na faɗa tun da farko, ita jam'iyyar PDP rigingimu na cikin gida. Daga shari'a wannan zuwa wannan, bayan mun yi zaɓuɓɓuka har muka zo muka yi convention a Ibadan, muka je kotu aka ce mu ne, muka ƙara zuwa wata kotu ta ce ba mu ba ne. To wannan rigingimun wanda shi ministan Abuja muna gani yana amfani da wasu damammakinsa har ta kai da muka ga cewar gwanda mu haƙura. Dalili, shi ɗan siyasa yana siyasa, na farko manufarsa ita ce first. Na biyu manufar me yasa ma yake yi. So da muka kalli manufar mu al'umma ce, kuma idan muka zauna da al'ummar mu a PDP, na farko shugabancin jam'iyyar da aka ce shine zai jagorance ta, mu ba mu gamsu da shi ba. Domin me muna zargin wannan shugabancin ba PDP yake 100% ba. Akwai wata madogara da ijin gina da ita zai iya karkatar da jam'iyyar zuwa wancan wajen. Sai muka ga cewa kawai me mafita, sai muka ba da shawarar mu auna yau a Kaduna duk wanda ka sani a Kaduna dan PDP in ka rage mutum ɗaya shi ya rage mata ciki. Idan ka kalli Katsina, yanzu a jihar Kano akwai sanata Bello Hayatu Gwarzo bai taba fita daga PDP ba sai this time around. Me yasa? Saboda ya rasa ina PDP ta sa gaba. Saboda me babu ita, domin me an kori al'umma a cikinta. Kullum kana kallo fatin muna da gwamnoni 10 sai ta kai ta kamun bige da gwamnoni guda 2. A yanzu ma baka da tabbas gwamna biyun ne. Saboda anytime gwamnan Bauchi yana iya fita. To idan ka kalla cewa to in har jam'iyyar da take da wannan matsala, kai da kake dan siyasa kowa yana fita, in aka baka kuma da su a baka siyasa. Allah dai ban ka tsanin fashin ka ba. Abin da yake faruwa su al'umma suna ganin cewa wa'annan manya-manyan matsalolin da muke fuskanta na tsaro kamar yana da nasaba da jam'iyyar mata APC. To ga maka wani abu. Harkar tsaro mun samu matsalolin ta tun mulki mai girma tun Obasanjo aka fara samun wannan matsalar. Kullum kokarin da ake ya za a dakile. To duk abin da Allah bai ka karshen sa ba, dan adam bai sai ka karshen sa ba. Kuma duk wanda zai yi iya kokarin sa wajen ya dakile abin, ba wanda ba zai ba. Yanzu ka gaya mun, zaka ce mun gwamnan Kaduna idan irin wannan ta faru zai so a yi? Ko ka zaka gaya mun gwamnan Katsina yana jin daɗin abin da yake faruwa a Katsina? Ko zaka ce mun gwamnan Zamfara yana jin daɗin abin da yake faruwa a Zamfara? Ko zaka ce mun gwamnan Plateau yana jin daɗin abin? Ai duk daɗin mulki zaman lafiya ne yake kawo shi. Saboda haka wannan abin da yake faruwa na harkar tsaro, mu mun san shugabanninmu ba daɗinsa suke ji ba, kuma mun san in Allah ya yarda ƙarshen abin ya zo. Domin me waɗansu ne tsiraru zaka ga suna siyasantar da abin, ana ta ruruta al'amura, amma mu mun sani cewa in dai muna neman sauki, muna neman masala, mu koma ga Allah, shine zai ba mu saukin wannan al'amari da muke ciki. Amma mun san me bai girma Bola Ahmed Tinubu yake yi akan a samu tsaron nan ya wadata a Najeriya da arewacin Najeriya. Mun san me gwamnoni suke yi, mun san me majalisu suke yi, kuma mun san in Allah ya da jami'an tsaro na Najeriya su ma suna iya kokarin su wajen ganin an samu saukin wannan al'amari. Musamman ina yaba Malam Nuhu Ribado yadda shi ma yake faɗi tashi ba dare ba rana wajen ganin an samu saukin wannan matsala ta harkar tsaro a Najeriya. Kuma in Allah ya da kafin 2027 in Allah ya da komai zai zo ƙarshe. To amma wannan sabuwar jam'iyya ADP ta fa yi ƙarfi ta yadda take ƙoƙarin ture APC. Kuma na sani a lokacin da aka yi waƙar falle ɗaya, ai kuma kun bugi ƙirji kuka je kuka mai da raddi ta waccan waƙa da aka yi aka ɗaga wannan gajeren wando. Wanda kuma al'umma suna faɗan cewa kun karaye ne. Shi yasa kuka zo da abin kamar da cin mutunci. To wato abu biyu da ka faɗa. Na farko kace ADC. ADC kamar da nake ƙara jaddadawa 'yan takarkaru ne suka haɗa a cikinta.
yanzu idan a karamar hukumarka akwai wanda yake takara da ya auna APC ba zai samu ba ADC zai tafi dama shi dan mai bukata haka yake kuma wannan nan ka rubuta ka daga yau zuwa gobe jibi zaka ga yan ADC wasu sun fara fita sun tafi sun dauko NDC kuma ita ma sai su ma takara suke so su a can saboda haka magana ce ta ba a dauko hanya da za su ba mu tsoro mun faɗi zaɓe ba. A'a mu mun san abin da suke yi suna ƙara mana ƙarfin gwiwa ne na za mu ci zaɓe. Domin me duk wanda ka ba takara a cikinsu sai sun yi rigima da ɗan uwansa. Na ga maka yanzu na lissafa 'yan takara wajen 4 ko 5 a ADC duk shugaban ƙasa suke nema. To idan ka tuwo jihohi yanzu kuma mu a nan Kano masu neman gwamna a ADC sun fi su nawa. Kwanan nan ina ganin su ga sunan zaka kowa gwamnan kuma yake so abinda kawai nake tausaya wasu su da yawa sun dau kulliyar tunanin samun nasarar su cewa a wannan jam'iyyar a'a shi nasarar zabe na Allah ne amma tabbas ba dauko hanyar da za a kare jam'iyyar APC ba kuma kamar yadda kake faɗa wancan maganar da aka yi na ba martani aka mai ba mawaka ne guda biyu wannan yayi waka kan manufar abin da yake so wannan ma izo yi waka kan manufar abin da yake so me na abu a ciki saboda waɗannan manufofi nasu gaba ɗaya sai muka gani gaba ɗayansu akwai kurakurai a cikinsu shi a manufarsa ta falle ɗaya akwai kuskure shi a manufarsa ta wannan abin da ake faɗa shi ma akwai manufarsa saboda duk da kuskure saboda a matsayin Kano da take da malamai take da masu ilimi take da wayayyu bai kamata a bar irin waɗannan abubuwan suna ci gaba ba domin me yana taɓa mana mutunci da martaba da kuma mutuntaka shi yasa mai girma gwamna yayi gaggawa ikira a yi addu'a domin kada a ji a irin waƙoƙin mawaƙan nan a shiga hurumin da Ubangiji ko zai fushi da mu har ya kawo mana wata jaraba da ba za mu iya ci ba wanda muna roƙon Allah ya yafe mana akan waɗannan abubuwa. To me za ka ce a game da tafiye-tafiyen da mai girma Bola Ahmed Tinubu yake yi wanda ba ma ya samun wadataccen lokaci a Najeriya? To ba shi sa ake ka ci gaban ba? A shi sa ake ka ci gaban. Duk ƙasar da ka ga ya je zaka ga ya je ne don ƙulla alaƙa da dangantaka ta kasuwanci ko don ƙulla alaƙa da dangantaka ta diplomasiya ko don ƙulla alaƙa da dangantaka ta harkan wasu ma'adanai ko hanyar hanyoyi ko hanyar dogon layi da ake so a yi daga Kano, Kaduna, Abuja da makamantansu ko na Kano Katsina, Sokoto, Zamfara duk irin waɗannan to duk inda ka ga mai girma shugaban ƙasa ya je to tabbas akwai abin da ike kai shi wanda zai zama alkhairi ne a gare mu alkhairi ne ga ƙasar mu amma ba yana zuwa bane dan yawon shakatawa ko bude ido zaka ga duk ƙasar da yaje zaka ga sun zauna da shugaban ƙasar an zauna an yi agreement na wasu abubuwa ko mu dauka mu basu ko su dauko su kawo mana wanda harka kasuwanci duk duniya ana wannan. To yanzu a game da manoma na'am ka ce akwai zama da aka yi aka tattauna akan maganar matsalar taki sannan kuma akwai yanayi da aka ce za a rufe bodar da za a shigo da kayan abinci sai dai wanda muka noma a nan gida shi za a raka amfani da shi. To amma kuma a wannan lokuta kayan abincin sun yi wuta sun yi tsada sai kuma lokacin damuna sai ka taki shi ma ya yi kuɗi fiye da yadda za a sai da kayan abinci. To kamar yadda na gaya maka ko shekaran jiya mai girma gwamnan Kano ya yi council meeting wanda yake zama da kwamishinoninsa an fitar da kuɗi maƙudai wanda za a so taki za a sai da shi a farashi mai sauƙi kuma kamar yadda ka faɗa ita boda an rufe ta tun lokacin marigayi Muhammadu Buhari abin da yasa kuma ya yi Allah ya gafarta masa ya yi ne don kyakkyawan zato a tunanin janar Muhammadu Buhari idan an rufe boda abincin da muka noma mu iya cinye shi a ƙasarmu to matsalar guda ɗaya shine idan ka rufe boda bana za mu yi noma 2026 idan muka yi noma boda ta rufe iya abincin da muka ci ba dole ne mu iya gamsar da mu ba amma idan boda a buɗe take ana shigo da shi sai muka ga bana mun noma ya iya mun cinye shi to kaga shekara mai zuwa sai mu ƙara daga yadda muke noma har mu iya ajiye wani a haka sai mu dinga yi to amma da aka zo farar ɗaya sai aka rufe boda ana rufe wannan bodar sai i zama gaba ɗaya al'ummarmu an takura an shiga wani yanayi don haka har yanzu shi yasa muke cikin wannan halin amma a yanzu idan ka kula ai ana samun sassauci fiye da wancan lokacin da aka yi wannan rufe boda kuma insha Allah mun sani cewa ana da manoma yanzu zaka ga suna ta siyan kayan aikin noma to inda ba sa samun riba kai ka san ba za su yi harkar ba amma tunda suna samun riba yasa kowa ba ko ni akwai wata gonar kakanmu na ce da Allah a lalubo mun
ni ma zan tafi na fara To noman shinkafa. yanzu dai ranka ya daɗe, akwai yanayin tsaro da za a ba wa 'yan ƙauyuka kenan, saboda wancan lokaci an ce ba za su noma abu mai tsayi ba, sakamakon irin wannan matsaloli irin kidnapping da wannan abubuwa da ake fuskanta. Insha Allah. To amma yanzu wannan shekarar kenan akwai tsaro da za a ba su wanda za su noma duk abin da suke so. Insha Allah ina mai tabbatar maka da cewa kwanan nan idan ka je siyan shinkafa in aka ce gashi a baka kwano, in aka zuba ma kwano 3 ma sai ka ce kudin kwano ɗaya fa na bayar, a ce ai kudin ka ne ga ma canji an baka, har da kuma ƙarin wake ma dan a haɗa ma da barkono a je a wake da shinkafa a gida insha Allah. Saboda ana so a maimaita. Ai da ma ka san shi dukkan abu idan ya yi tsanani to yana tare da sauki. To tabbas insha Allah saukin ne ya zo mana. Saukin ya fi zuwa dai a daidai lokacin da aka ce zaɓe ya zo kenan. Wato shi wannan saukin ai idan ka kula dama duk al'amarin da aka ce ya tawo zaka ga ko naman sallah in baka misali karami kada a ce kai gabar an zo da maita. Ka san idan aka yi zancen nama to naman sallah ran da ake soya shi da yawa zaka ga damun kama yake kanshin nasa. Amma idan kana ɗauka a hankali idan aka ce saura guda 3 zai ƙare ya kake ji kamar ka je abbatuwa ka ƙara so wani nama. To haka rayuwa take, idan abu ya to da haka to a sani a hankali kuma zai sauka. Saboda haka ba sai lokacin zaɓe ba, a kowane lokaci za a ga canji yanzu insha Allah. Ubangiji Allah ya ba mu sa'a. Amin ya hayya. Amma yanzu za ka ba mu kaɗan daga cikin satar ansa irin shirin da kuka yi don ganin kun tallata mai gida Bola Ahmed Tinubu. Insha Allah wato abubuwan da za mu faɗa kamar yanzu duk wanda yake kallon irin ayyukan da ake kamar yadda ɗazu na faɗa zan ƙara faɗa titin Abuja Kaduna Kano. Titin nan shekara 10 har yanzu ba a gama shi ba, amma ya matsa sai an gama titin nan. Kuma idan ka kula a yanzu alhamdulillah ai ba mu magana hatsari yanzu. Ana samun sauƙin hatsarurruka a wannan titin sakamakon aikin ana yin sa ba dare ba rana. Idan ka ɗauki titin Bauchi shi ma abin da ya yi Bauchi, Borno, Gombe da makamantansu su ma aiki ya kan kama. Haka nan ka ɗauki Katsina titin nan namu gashi na nan Kano Katsina abin da ya su Sokoto shi ma gashi aiki ya kan kama. To idan ka ɗauki irin na su titin Gwarzo wanda ya su Zamfara shi ma zaka ga ayyuka sun yi nisa. Saboda haka mai girma Bola Ahmed Tinubu wato idan ka kalli kuma tallafi da ike ba ƙananan 'yan kasuwa zaka ga shi ma wani abin san barka ne. Wato idan za mu faɗi abubuwan da Dr. Bola Ahmed Tinubu yake yi sai mu kwana mu yini ba mu gama ba. Don ko kwanan nan kaga matarsa ta zo irin hidimar da ta yi wa mata da kuma hidimar da ta yi wa 'yan kasuwa. To haka na san tana bi jiha bayan jiha tana irin waɗannan abubuwa. Kuma ko babu komai muna kallon irin ayyukan da ya buɗe yanzu ike ta ƙoƙarin wajen ƙananan asibitocin nan a samar da magunguna a inganta su a samar da likitoci da makamantansu. To za ka ga ai abubuwa ne wanda sai dai mu ce san barka. Za ka ko yajin aiki ba a yi a zuwansa sakamakon kaga gwamnatin da ta gabata an samu irin waɗannan. To kaga ko a wannan ya kamata a girmama a yaba masa akan al'amuran nan baki ɗaya insha Allah. To yanzu kuma akan matsalar ruwa da ake fama da shi za ka ga matan aure wasu ma da tsohon ciki wasu da goyo wasu kuma amare ne za a gansu da bokatai suna yawon ɗiban ruwa wanda kuma ya kamata a ce an samu ruwa a cikin gida ne ba a waje ba. To me za ka ce? To wato wannan bangaren ruwa wato tun lokacin da mai girma Sardaunan Kano ya zo samar da ruwan tamburawa ka san shine samar da ruwan da ba a samar da irinsa ba a Afirka. To wannan gidan ruwa sai da ibada shahara ya kamata duk gwamnati in ta zo ta irin wannan gidan ruwan. To saboda shi abu ne wanda ake amfani da shi kullum shi ruwa. Kullum sai an yi amfani da ruwa. Za a sha, za a yi wanka, za a yi wanki, za a yi girki, za a yi kaza, za a yi kaza. Amma idan aka ce maka babu ruwa ko a ina ne ƙazanta ta zo. Yanzu ka kula mafiya yawan wurarenmu yanzu ya zama sai dai mu ringa amfani da bohol na ruwa. To rijiyoyin ma sun kafe babu su. Famfunan yanzu na gaya maka mai girma gwamna ya ware kuɗi masu yawan gaske over 4 billion akan za a yi gyaran waɗannan gidajen ruwan na su tambura su tala da makamantansu wanda in Allah ya yarda nan ba da daɗewa ba wannan maganar ruwan sai dai mu labarinsa insha Allah al'umma za su samu ruwa har gidajensu sai dai fatan mutane su dinga biyan ɗan abin da ake da bukata ba don komai ba domin shi ruwa kullum karɓa yake ya kamata idan ana biyan to ta nan ne za a dinga inganta shi kuma wanda inda mun sami gwamnatoci wanda har filamba mun yi a gwamna da aikin filambin ɗinsa ya ce ya ƙara wani gidan ruwan shi ma da mun samu ƙarin ruwa sosai a jihar Kano amma da yanzu mun san injiniya Abba Kabir Yusuf in Allah dan ya maimaita
yana daga cikin abin da mu al'umma za mu rubuta, muna son a ƙara samar da wani gidan ruwa kamar na Tamburawa a jihar Kano insha Allah. To kuma yana da nasaba da matsalar wuta da ake fama da ita. Na'am. Ita ma a jihar Kano. Babu wadataccen wuta, hakan ne yake jawo mutane suke yin ƙuri suna sa sola, wanda wasu masu sauraron mu suna kawo ƙorafin cewa kamar wannan gwamnati taku ta APC tana nema ta sa haraji a ita kanshi sola. Wato kamar yadda ka faɗa, ita illa wutar lantarki da muka samu matsalar ta a Najeriya ba tun yanzu bane. Wato wani tsari muke da shi ne. Idan yanzu na samu, yanzu kamar nan ɗakin, kaga yanzu gashi muna da fanka ga wuta ga komai. Saboda haka babu ruwanmu da ya za mu inganta kwanmu sai ran da ya mutu. Ba ruwanmu da ya za mu kalli soket ɗinmu, yanzu sai ka shigo ka samu soket, idan da soket 5 a nan sai ka samu shi duk a kunne. Ba ruwan kowa da shi. Saboda haka maimakon idan ka gama amfani da shi ka kashe, a'a sai a bar shi a nan. Saboda haka to waɗannan abubuwan suna daga cikin abubuwan da suke kawo mana illoli a harkar wutanmu. Yau ya zama na cewa idan ka kula, gwamnati ta ce ta ma sai da wutar lantarki nan da kamfaninnika. A cikin kamfaninnika nan aka ce an sai har da Ketco. Ketco ɗin nan sai suka siyi wutar nan. Yanzu za ka je ka samu Ketco suna da wuta jingim a hannunsu, amma mutane a gidajensu ba sa iya biyan kuɗin wuta. Saboda haka ya za su yi su kuma kullum a dinga bin su bashi, alhalin ya kamata a ce ana biya suna siyowa, ana ba su suna siyowa. To sai ka wayi gari ka ga wutar amma babu kuɗin da za a biya. Mutum a gidansa ya kunna AC, ya kunna hita, ya kunna waye, har ma idan sun sa ma mita sai ka cire mita kai bypass. Saboda kai wannan ba ka'ida ba ce, amma da al'umma suna biyan kuɗin wutar yadda ya kamata, da tabbas wuta ba za ta karaya ba a ƙasar nan, musamman ma a jihar mu. Domin me, idan ka kalli shagunan mu, ka kalli ofisoshin mu, yanzu duka abin da ya sa ka koma sola, saboda ana ganin ita sola ba biya za a yi ba, abu ne kawai wanda za ka je ka siyo kuɗin ka za ka sha. To ita kuma yanzu gwamnati take son ta sa masa haraji. Muna kira da mai girma shugaban ƙasa, kada a sa al'umma haraji akan sola. Domin me, wannan sola ne daga Allah take. Kuma muna fatan a bada dai tsarin da zai sa mutane su dinga kula da ita. Domin ita ma idan ta ɗau zafi ana samun hatsarurruka na gobara. Amma dai tabbas sa wannan haraji akwai ƙalubale idan aka sa shi. Muna roƙon mai girma shugaban ƙasa da mashawartansa su ba da shawara a haƙura da wannan magana ƙarin biyan kuɗin harajin sola nan. Sannan kuma ita ma hukumar NEPA muna roƙon su ƙara inganta aikinsu, su kuma al'umma su dinga biyan kuɗin wutar da suka sha. Domin idan ka kula, duk inda suka fi biyan kuɗin wuta to za ka ga sun fi samun wuta. Duk inda ka ga ba a samun wuta to ba a biyan kuɗin wuta. In ka je ko kai magana da ma'aikatan NEPA za su gaya maka gaskiya, su ce gaskiya ne waje kaza sun fi biyan kuɗi shi yasa ake samun wuta. Amma babu yadda za su yi, za su biya albashi, za su biya kuɗin kaza, za su biya kuɗin kaza, kai ka sha musu wuta ko ka ƙi biyan kuɗin, kuma sannan ka ce kana so ka ga abin da kake so, wanda ba daidai ba ne wannan. Ya kamata al'umma su haɗa kai a taimaka don mu samu mu inganta abubuwanmu. Domin inda wutan nan kamfaninnika za su yi aiki, inda wutan nan za a ɗauki ma'aikata. Domin ba yadda za ka yi kana da kamfani na yin abu, ka sayo manka ka zuba kuma ka ɗauki ma'aikata ka biya, ai abin yayi yawa. Amma idan yau NEPA ce, in dai za a samu NEPA, idan mutum 10 za a ɗauka sai a ɗau mutum 20, ba don komai ba domin an rage wa mutane zaman kashe wando. Amma idan aka ce babu NEPA, babu generator sai sola, to za a ƙara samun raguwar ma'aikata ko za a ƙara samun ƙaruwar masu zaman banza, wanda wannan ko ba ma fata. In Allah yadda za mu ga hanyoyin da za mu ba da shawarwari mu ga an inganta al'amura nan. Domin idan ka duba kamfaninnikan da suke a rufe yau suna da yawan gaske, sakamakon ba za su iya rike kansu da diesel ba za su iya rike kansu da sola ba. Dole dai wutar lantarkin ita ce, to kuma ita ga yadda ta zama, wanda muna fatan Allah yadda Allah zai kawo mana mafita da za a samu sassauci. Mun san mai girma shugaban ƙasa mai jin ƙorafin mutane ne, ko ina ƙoƙarin aiwatarwa. Haka mai girma gwamna, in Allah ya so yadda za a samu sassauci insha Allah. To yanzu wanne irin gudunmawa za ka ba wa al'umma, ko in ce wanne irin gudunmawa za ka gaya ma al'umma wanda za ka ɗauka a kan irin wa'innan ɓata gari, kawo ɓarayi wa'inda suke, wasu ma masu abin hawa ne nafe, za su ɗauki fasinja su tafi da shi ɗan wani guri da ya danganci lungu, su ƙwace mai waya, su ƙwace mai kuɗi, su bar shi a gurin, ko kuma su caka mai wani makami ko su illata shi? To wannan wato abin damuwar wato yana damun mu baki ɗaya, domin duk mutumin da yake yawo a gari ya zama yana cikin tsoro ba kwanciyar hankali. Domin ran nan dai guda ɗaya ne, kuma idan mutum ya yi wannan abin kada ya tunanin yanzu ne ya gama. Duk abin nan
daɗinsa idan ka ji na ɗan lokaci ne, ka karɓi kuɗin ka je ka ji daɗinsa kuma zunubin yana nan, hakkin yana nan yana bin mutum. Kuma irin wannan ba a san ƙarshen ba, shine mafi tausayi, kaga mutum ya ƙare a wulaƙance. Matasanmu ya kamata al'umma a sa ido, a kula da su, a kuma yi ƙoƙarin inganta iliminsu. Domin idan da ilimi yaro zai samu, to za ka ga an samu sassaucin abubuwa. Idan da aikin yi za ka ga an samu sassauci. Amma duk waɗannan abubuwan ummul abaisi wannan yana daga ciki, rashin aikin yi da rashin ilimi. Amma muna fatan Allah yadda za a ci gaba da wayewa da al'umma kai akan waɗannan munanan ɗabi'u. Sannan 'yan siyasa su rage mu'amala da masu makaman nan. Da Allah dan Annabi, idan aka yi yakin neman zaɓe aka gama, waɗanda suka bi ka da makaman nan samu wani sana'a ko wani jari ka ba su, ka sallame su, don me kai ma ka yi gwamnatinka cikin nutsuwa, ka yi cikin kwanciyar hankali. Yanzu an baka misali, mu kaɗai a jihar Kano, ba alfahari ba, mu ne za mu yi taro a gidan Sardaunan Kano baka ga makami ko ɗaya ba. Saboda me? Dama mu ba mu yarda da shi ba. Kullum kalmar mu shine babu makami sai addu'a. Saboda haka in dai za ka yi siyasa, ka ɗauko ɗan wani ka ba shi makami, kai ka ɓoye ɗanka, wallahi tallahi ka sayo kanka, ƙarya ma kake, wallahi sai an yi. Daman wannan shine ɗan datsin da 'ya'yan manyan suke fita su tafi ƙasar waje. Saboda ɗauke su 'ya'yan talakawa. Ta aikin banza kai. Domin me idan ya dawo ba shi fa da abokai sai waɗanne. Kuma da yawa idan ka kula kashi 95 cikin 100 na 'ya'yan manyan in suka je karatu ƙasar wajen haka suke dawowa fanko. Ƙarshe dai su dawo su haɗu da waɗannan yaran da kuka inganta rayuwarsu a nan. Kuma su zo su zama abokansu. Ko abin da kuke gudu da su zama su ma suna cikinsa. Wannan abun bakin ciki ne. To daman an ce ai yawancin su ma ko sun je karatun ba su cika yin ilimin ba, sai dai a zo a amfani da takardar dan talaka a ba su samun. To me yasa shi yaron, shi yasa ka inganta shi, in ka inganta shi sai ya zama abokin ɗanka ne. Domin idan ya nutsu ya shiga taitayinsa, to ɗanka ma zai nutsi zama nagari. Amma idan ɗanka bai zama wannan ɗin maƙocinka bai zama nagari ba, to tabbas ɗanka kakai tunanin zai zama nagari. Daga dan ka ɗau ɗanka ka kai ƙasar waje ya yi karatu, ka biya man miliyoyin kuɗi, ka bar ɗan talaka a nan makarantar su ko abin zama babu, kake tunanin ai kai mai wahala, to wallahi aikin banza kai, aikin baba rodo. Wanda ma ka inganta nan ɗin sai Allah ya sa can ɗin albarka, sai a samu nagartattun shugabanni a nan gaban Allah ya yarda. Yanzu dai akwai yiwuwar cewa wa'inda suka yi karatu suka gama suka fita da takarda mai kyau, kwalinsu ya yi kyau, za a buɗe masu wani ofa wanda za su rika samun aiki ba kamar da wanda za ka yi karatu ka dawo ka ajiye takardar ka tafi kana kwadugo ba? To wato abu biyu ne yake faruwa. Ita gwamnati abin yana mata yawa, kuma gwamnati bata isa ta ce sai ta ba kowa aiki ba. Amma waɗannan 'yan ƙananan sana'o'in, yanzu misali, ina roƙon mai girma shugaban ƙasa ko wakilansa su ji harkar bautar ƙasar nan da ake. Maimakon a dinga ɗaukar yara ana kai su wasu jihohi, ana ba su kuɗaɗe akan wannan. Gwanda gwamnati ta buɗe wajen taimaka musu harkar sana'o'i. Maimakon wannan ɗan Kano ya gama karatunsa sai a ce to shikenan ɗan municipal a ware wata santa da za su je suna koyon sana'a a nan. Wannan kuɗin da ake ba su alawi ɗin nan a ta ba su shi, amma idan ƙarshe ya zo sai a ɗauki naira miliyan 1 sai gwamnati ta ce gashi nan jari ne, tallafi ne ta baku na jari akan sana'ar da kuka yi. Wanda yake Ogun haka, wanda yake Taraba haka, wanda yake Filato haka, kaga ba yadda zaka yanzu ka ɗauki ɗan Kano ka kai shi Filato kuma idan ga neman a dawo da shi Kano. Kaga manufar da ta sa ake NYSC an sauka daga kanta. Amma idan aka koya masa sana'a, aka ba shi jari, to tabbas zaka ga in Allah yarda yaran mu basu damu da sai an ba su aikin gwamnati ba. Zaka ga da sana'ar su za su rike kansu, su rike ƴan uwansu, su rike al'ummar su. Wanda kuma in Allah da zai ba mu sauki, mu samu saukin wannan ta'addanci da ake fama da shi a cikin al'umma. To na ji a baya ka ce akwai tallafi da aka kawo na makarantu. Kuma ka ce asibitittuka ma akwai irin gyararraki da ake yi saboda yanayi na yau da gobe. To me za ka ce, wani irin tabbaci za ka ba wa masu kallon mu akan haka? Yanzu an baka misali, yanzu jami'o'inmu ai idan ka kula, ai gwamnatin tarayya ta zo da wani tsari na tallafa ba su rancen ilimi. Yaran nan duk wanda ya shiga jami'a za a ranta masa kuɗi da zai registration. Kaga wannan abun ya taimaka yaranmu yanzu suna ta shiga jami'o'i. Wanda a da babu wannan. A da idan ba ku da kuɗin registration to ba ka da karatu. Amma a yanzu yaranmu saboda gwamnatin tarayya ta kawo wannan tsarin suna ƙoƙarin shiga jami'o'i. Kuma a yanzu alhamdulillah za ka ga jami'o'inmu idan an zo magana bautar ƙasa za ka ga an samu ɗimbin yara da za su tafi bautar ƙasa. Wannan ba wani abu ne ka ba,
irin yadda gwamnatin tarayya ta tallafa harkar ilimi, wanda idan ka kula ko a asibitocin da ake magana za ka je ka ga asibitoci alhamdulillah da likitoci da magunguna da masu kula da su da makamantansu, wanda ba za ka ce ko ina za a ce 100% an samu haka ba, amma dai alhamdulillah an samu mafiya yawa akan nasarori akan waɗannan ɓangarorin baki ɗaya. To, masu kallon mu za mu je takaitaccen hutu kafin mu dawo. Kusada online TV na ce ba wasu tamkar ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa maza da mata muna gabatar muku da kamfanin SGM Wadura Investment wanda ya shahara wajen sai da manya-manyan lesussuka kamar Swiss lace, Lufaya, Swiss da atamfofi kamar Cote d'Ivoire, embroidery da dai sauran atamfofi. Muna sai da materials da sauran kayayyaki na ado na maza da mata. Bayan haka muna sayar da abayoyi ga sunan kala-kala, Dubai, Egypt da sauransu. SPM Wadura Investment muna nan a kasuwar Kantin Kwari a gidan Alan Gubro, shago mai namba 52, 53, 54, 55. Don haka sai kun zo domin kashe kwarkwata idanuwanku. SDM Wadura Investment yana maraba da zuwanku da zuwan kowa da kowa. Na ce ba wasu tamkar ku. Kusada online TV ga kafar wayar da al'umma. So ranka ya daɗe, yanzu wanne irin kira za ka yi wa mutane a game da wannan abubuwa da muka tattauna da kai? To, alhamdulillah na farko ina kira ga matasa da al'umma da su gane cewa gwamnati ita kaɗai ba za ta iya inganta al'umma ba. Dole iyaye da al'umma da dattijai ya kamata su ma su shigo mu haɗa hannu da ƙarfe waje ɗaya domin mu ga mun samar da al'umma ta gari. Domin ita gwamnati iya abin da za ta iya maka za ta yi ma. Amma ku ne kuke tare da yaran nan, kuke tare da al'umman nan, to wajibi ne mu tsaya mu inganta. Sannan wannan kira ga al'umma cewa kamar ita kanta wannan Kusada TV online din, TV ne wanda yake da muhimmanci mu dinga ba da dama duk abin da muka gani mu saurara, domin na san cewa duk abin da za su kawo abin da ya zama ciwon mu ne, wanda kuma in Allah da za su kawo mana maganinsa, wanda kuma ko babu komai na san matasa ne wanda suke da burin a ce Najeriya da jihar Kano an samu kyakkyawan shugabanci, an samu jagorori na gari. Kuma yadda na fahimce su mutane ne wanda suke ganin cewa idan aka haɗu da al'umma da gwamnati to za a samar da ƙasa mai inganci, ƙasa mai cike da alfanu, kuma ƙasa mai cike da nasara. Wanda kuma wannan Kusada TV online ɗin na yaba musu ƙwarai-ƙwarai da gaske, don da babu dare babu rana yadda suke ƙoƙarin wayarwa da mata da matasa da dattawa da al'umma kai akan irin jagorancin da ya kamata mu dinga zaɓa. Kuma in Allah yarda na san za su buɗe ƙofa wajen ba 'yan siyasa masu buƙata dama su zo su bayyana manufofinsu, ku kuma al'umma ku zama alƙalai a lokacin zaɓe idan Allah subhanahu wataala ya kai mu. Muna fatan Allah ya sanya wa nan gida albarka, ya ƙara masa bunƙasa, kuma insha Allah muna kira da al'umma su fahimta cewa duk abin da muke faɗa ba cin zarafi bane ko ɓata ga wani, ko kuma a wani ne ba ma so wani muke so, a siyasa ce ra'ayi ne. Duk abin da zaka faɗa ka faɗa abin da tsakaninka da Allah, duk abin da zaka rubuta ka rubuta abin da tsakaninka da Allah. Mu sani cewa bayan duniya na akwai kiyama, karewa ma yanzu idan ka ɗauki Facebook ɗin nan zaka yi rubutu shekara ɗaya sai a dawo maka da shi. To dan abin kirki kai in ka gani zaka yi alfahari da shi, amma idan akasin haka kai zaka ga kunya ma kake ji abin ya dawo, domin baka so ka gani. Muna fatan Allah ya haɗa kawunan ƙasarmu, ya ba mu shugabanni na gari, ya kuma ba mu lafiya da zama lafiya. To muna godiya masu kallon mu duka dai anan muka kawo ƙarshen tattaunawar mu. Ku ci gaba da bibiyar mu a wannan gidan TV namu mai albarka, Kusada Online TV. Insha Allah za mu ci gaba da kawo muku shirye-shirye daban-daban. Mun gode. Kusada Online TV na ce ba wasu tamkar ku.